Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dawo. Bayan an fito daga masallacin karfe 12:30 na dare, Jawasu na zaune ina shan kofi. Sai Fadila tana bacci, ta ji kamar an ɗauko ta an kawo ta kan wannan da ta miƙe a tsaye. Ta ga wasu mutane su 2 zuwa su 3. Bata tabbatar ba dai da bindigogi a hannunsu. Cikin kiɗima ta wawuro wayarta, ta rasa wanda za ta kira. Kawai sai ta kira lambar emergency. Mata da tabbacin yana aiki cikinsu. Aka ɗauki cikin rubutu, amma a hankali take sanar da su abin da ta gani. Suka ce nan baccin Lagos ne, amma yanzu za su yi. Take yi ba ta son yin kyakkyawan motsi su ji ta. Tana ji ya ansa mai wani abu kamar bindiga. Yadda ya ji an buga wani abu kamar sautin bindiga, ya nufo falon da sauri yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai suka ce ya ɗaga hannayensa sama alamar sura da ya ce kamar ku kashe ni zan ba ku kuɗi wallahi. Dariya suka fashe da shi. We don't need all money, rich by all we need is our life, but before that sai ka ɗauko mini sigineta. Sai ka ɗauko mana ka ɗauko min kwamsai na tarwatsa kanka a Niger Delta. Jawad ce har sai ɗoruruwa ya ce please let tell this out. Ya ji alamun jiniyar mota na waje. Ya leƙo cikin kiɗima ya ce boss ga masu baƙin kaya. Ya ɗago da mamaki ya ce ya aka yi suka san muna nan. Did you call on onion? You call onion? Jawad ya ce ai ban san da zuwan ku ba. Kai da waye ne? Sai ya ce musu da sauri ni kaɗai ne. A zuciyar shi yana mai roƙon Allah kar Fadila ta fito. Yes boss, dama oga ya ce shi kaɗai ne, kawai mu kashe shi mu gudu kafin su shigo. Ji suka yi an ce we are advising you to bat or going down or hand bin or hand come to wake you slowly. You try to make a wrong more, we pray you are spotted in reef a sonnet a hankali suka yi na hankali suka rina. Polisawan suka ce suka fita a hankali. Sigil da ainihi suka arce a guje. Babban polis din ya ce hold the fire, no one shot, we will need them alive. Nan suka bi su guje. Tuni suka dire polisawan suka bi su. Ya Jawad ya yi hanyar faɗar ganin mai ke faruwa. Tana fitowa daga wani ta windo. Ya yi saitin bayan Jawad da bindiga da sauri. Ta ce ya Jawad. Juyowansa ya yi daidai da harbin bindigar. Ya sa sauran polisawan suka yi gurin da suka yi harbin. Ganin ya yi kwance jini ya malale wurin da ƙarfi. Ya ce Fadila. Ya rugo da gudu ya shigo gidan ya ganta. Ya tattaro da jikin shi yana kuka yana cewa stay with me Fadila, don't leave me please, I go you. Jini na bulbula daga bakinta. Da ƙyar ta ce ya Azawad. Deep take cikin tashi hankali da ƙarfi. Jawad ya ce Smith, help, ambulance, we need an ambulance because baby. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun